Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake zuwa wannan tasha ta mu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. To mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin haka shine baka damar samun daɗin labaranmu da zarar mun ɗaura a kowane irin lokaci. To mai sauraro, a yau dai mun zo maka da labarin shahararren daraktan nan wato Aminu S. Bono. Allah ya yi masa rasuwa a ranar yau. To mai sauraro, kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha ta mu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shine da baka damar samun daɗin labaranmu da zarar mun ɗaura a kowane irin lokaci. To mai sauraro, shi dai wannan bawan Allah fitaccen darakta ne a masana'antar Kannywood, inda Allah ya mai rasuwa a ranar yau. To mai sauraro, a ranar yau ta Litinin. To mai sauraro, muna masa fatan Allah ya ji kansa tare da fatan Allah ya masa rahama ya gafarta masa. To mai sauraro, kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha ta mu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka daure ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin haka shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗaura a kowane irin lokaci. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV.